أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira amin yau ita ce ranar asabar 12 ga watan Muharram Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1443 wanda yazo daidai da 21 ga watan Agusta miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan ba manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul ghashiya karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 592 a kuma cikin ayata 17 fadan sa madaukakin sarki afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wanda a yau ma za mu tashi kan doron wannan ayar ne insha Allah Allah ka muna lafiya insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت نعم وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت نعم فذكر إنما أنت مذكر حقا لست عليهم بمسيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم نعم ثم إن علينا Allah ya saka da alkhairi. ƴan uwa, jiya mun kwana a gabar wannan aya ta 17 inda Allah subhanahu wata'ala yake bai wa bayansa umarnin cewa afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat shin bayi da al'umma ba sa yin duba zuwa ga raƙumi irin yadda Allah ya halicci raƙumi akwai abin al'ajabi da ban mamaki da kuma burgewa ga duk wanda ke neman ya ga abin da zai burge shi ya kuma bauta ma wanda ya kirkiri wannan kirkira din shine Allah subhanahu wataala idan ka kalli raƙumi ta yanayin yadda yake daukar juriya ta wahala da irin yadda yake daukar nauyi na kaya da kuma irin yadda yake zama amfani ga al'umma nonan sa asha a koshi a yi abubuwa daban-daban da shi wanda har yanzu ma an fito mana da wani abu fitsarin ma sha ake har kashin ma shi ma ba a bashi a baya ba har kaza har kaza har kaza to duka dai wasu ababe ne na musamman waɗanda wasu suke ganin cewa idan ka yi to ka iya samun mafita amma dai fitsari na raƙumi to sai a kula da shi da kyau.
sai mu kula da kyau, mu kula da fitsarin raƙumi da kyau. Kawai dai abin da ya kamata mu yi kokarin tantancewa shine, shin me matsayin fitsarin, yana da tsarki ko najasa ne? Shine kawai idan raƙumi zai zo yayi fitsari akan darduma ko abin sallah, shin abin sallah na buƙatar a wanke shi kafin a yi sallah ko za a yi sallah akai da raƙumi yayi fitsari akai? Idan sai an wanke to kaga kenan me yasa za a wanke? Sai mu kula da kyau, Allah ya sa mu na ganewa. Sanin raƙumi na daga dabbobin da Allah subhanahu wataala ya yi waɗanda suke iya jure adadin tsawon lokaci ba su sha ruwa ba, saboda me yana da wata ma'ajiya ta musamman da yake ajiye ruwa a cikinsa, wanda ita wannan ma'adanar idan ya sha bakin iyashansa zai kuma ci gaba da ajiye reserve, wanda koda ta kama halin ayi ta kama cewa an rasa ruwan to shi ba zai tagayyara ba dan adadin wasu ƴan kwanaki sabanin sauran dabbobi wanda iya abinda za su amfana da shi shi suke sha. Saboda haka in uwa a cikin lamarin raƙumi akwai ababe na ban mamaki, akwai ababe na al'ajabi, akwai ababe na a kula da su. Saboda me Allah ya kawo mana raƙumi a matsayin misali, bi ba mu misalin sauran dabbobi waɗanda suke da alaƙa ko kama da shi ba, kasantuwar shi alkhairan da ke tare da shi suna da yawa. Dukkanin wata dabba da zaka kawo ka gwama da shi ko kace ta fi shi girma, to za ka ga ita babu wani alkhairi mai yawa tare da ita. Idan ka kalli giwa ka ce ai ita tana da girman da girmanta ya fi na raƙumi so nawa, to sai a ce shin wa ka ga yana hawan giwa ya mira ita matsayin mai ɗaukan masa kayansa? Sa'annan ina yake tatso nonon ta zo a sha ko a yi amfani da shi? Sa'annan yaushe ma ina a wace kwata ne ko a wace mayanka ko mahauta ake yanka giwa yi ta'amuli da naman? Kaga bai zama alkhairi ga al'umma ba. Shi yasa Allah ya kama raƙumi a matsayinsa na halitta da ke tattare da waɗanda ake magana da su a wannan lokaci. Allah ta'ala ke cewa fala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, shinwai bayi ko al'umma ba sa yin duba ne zuwa ga raƙumi irin yadda aka halicci raƙumi. Wa ila samai, sanan bayi su yi duba zuwa ga sama mana kaifa rufi'at, irin yadda aka ɗaukaka gininta can koli saman sama, wanda ji tsayi mai tsayi bai taɓa taɓo sararin samaniya ba, kawai dai zai yi tsayin sai iyaka wani wuri da ake kira mu wai a nan duniya ko kuma nan ƙasa ƙasa, amma dai kolin koli can sai dai Allah da ya kayansa. Wa ilal jibal, Allah ya ce ba kwa yin duba zuwa ga duwatsu, kaifa nusibat, irin yadda aka kafe duwatsu a cikin ƙasa suka zama su ne ginshiƙan da ke riƙe da ƙasa. Wa ilal ardi, Allah ce bayi su yi duba mana zuwa ga ƙasa, kaifa sutihat, irin yadda aka shimfiɗa ƙasa ga ta nan iya ganinka. Duk tafiya ka ɗan uwa ka ga magantalinka a sararin samaniya, in ka tashi sauka a ƙasar Allah za ka sauka. Ka ƙare gininka, ka ƙare ƙasan ƙasan ƙasa iyaka, ka ce ka taro me, ka ta don ruwa, to shi ma ruwan can ƙarƙashinsa akwai me? Akwai ƙasa. Ashe ƙasar nan Allah ne ya shimfiɗa kayansa irin yadda yake so. Allah ce to fadhakkir, ka yi ta tunatarwa, ka yi ta wa'azi. Innama anta mudhakkirun, abin sani kawai kai ɗin mai gargaɗi ne mai kuma wa'azantarwa. Lasta alaihim bimusaytir, kai ɗin ba ka zama mai tirsasa su ko kallafa masu dole sai sun yi abin da ka ce su yi ba, a'a kawai kai da abin da aka ce ka isar da saƙon. In alaika illa albalagha illa man tawalla wa kafar, illa ɗin istisna'un ne munqati, ma'anarsa shine lakin, amma kaga man tawalla, wanda ya juya da baya ya ƙi karɓan saƙon da ka zo masa da shi, wa kafara, ya kafirce ma Allahu subhanahu wata'ala, Allah ce to shi wannan fayu'adhibuhu Allahul azabal akbara, tabbas Allah zai azabtar da shi al'azabal akbara, azaba wacce take mafi girma. Kuma Allah ce kyalini da su, inna ilaina iyabahum, lalle makomarsu zuwa gare mu take. Thumma inna alaina hisabahum, sa'annan binciken me suka aikata namu ne, mu muka kallafa ma kamu cewa mu ne za mu bincika, kai je ka yi ta sha'aninka. Menene sha'aninka? Shine isarwa. Ina alaika illa albalagu, alaina alhisab, kai ba mu kallafa ma komai ba face isar da saƙon, binciken yaya aka yi wannan namu ne.
Allah ta'ala ka sa namu binciken yanzu da sauki. Sura ta ƙare mai ayoyi 26. Fata abinda muka karanta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da ko kuma shikenan umarni da ka bayar da ayi ka ba mu, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da kani mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Sura ta gaba Allah rahama ita ce suratu al-fajr. Suratul Fajr makkiyatun wa hayasnatani wa salasuna aya. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr. Naam. Wa layalin ashr. Wal shafa'i wal watan. Haka. Wal layli idha yasir. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Naam. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ad. Iram dhatil imad. Alladhi lam yukhlaq misluha bil bilad. Wa thamud alladhina jabu sakhra bil wad. Haka. Wa fir'auna dhil awtad. Alladhina tagaw fil bilad. Faqsaru biha al fasad. Fasabba alayhim rabbuka sawda adhab. Inna rabbaka labil mirsad. Allah zakara al khairi. Suratu al fajr sura wadda zata mana bayani kan abin da ya shafi al fajr. Wannan ne da ka sani sura ta 89 daga Fatiha, ayoyinta 32 a wajen tsara manan kuma tana da ayoyi 30. Saboda wa amma wa amal insanu fa amal insanu idza mabtalihu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, aya ce a wajen tsara man nan kuma wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, haka can ma an samu abin nan. Saboda haka can arama ce tana 32 nan kuma tana 30 daidai da daidai. Kuma sura ce wacce take irin Makka. Fata abin da zamu karanta cikin wannan sura ta Al-Fajr, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuri da zamu yi saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da zaka bayar na ayi, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da zaka hani mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan sura ta Al-Fajr. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ta'ala ce wal fajr. Kaga al-fajr wannan naka dai da ke rabe maka jiya da yau. Allah ce akwai abun kula a yanayin yadda yake ketowa ya haskaka duniya lokacin da take cikin duhu. Walayalin ashr da kuma dararen nan guda 10. Dare ɗaya bayan ɗaya har guda 10. Waɗanne darare ne? Akwai sabani. Amma dai wanda aka fi tantancewa da ganewa da kuma fahimta da kuma sanin shi a karatu shine ainihin darare guda 10 na Zulhijja, wanda a daren 10 ne ake yin babbar sallah ko sallar layya. Duk da wasu na kallon cewa ba su bane, wasu suka ce a walayalin ashirin dinnan sune dararen Ramadana guda 10 na farko. Idan wata azumi ya kama ya kwana 10, wannan kwanaki 10 su ake kallo. Wasu kuma suka ce a ba daren 10 farko bane, a daren darare guda 10 na ƙarshe su ake magana na Ramadan. Kaga ka samu zantu ka guda nawa? Guda 3 ka hada da wancan. Wasu kuma suka ce duk ba ma dai nan aka nufa ba, ana magana ne kan abin da ya shafi darare guda 10 na wannan watan da muke ciki, shine me watan Muharram, wanda na 10 su shine ranar Ashura. Cikon na 10 rana ake Ashura, saboda ka su ne ake magana ba. Darare guda 10 na watan Muharram ne, daga ɗaya ga watan Muharram har zuwa 10 ga watan Muharram ranar Ashura. Ka san akwai tasu'a, akwai Ashura, waɗanda suka kama ranar Laraba da Alhamis. Da fata dai kowa ya azumi ranar.
eh da fatan dai kowa ya azumi a wannan ranar ka san ranar 9 ga wata da 10 ga wata na al-Muharram an ce a azumce su menene dalili dalilin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya hijira ya je Madina sai ya samu Yahudawa suna azumi a ranar 10 ga wata 10 ga wata 10 ga wata a to me yasa kuke azumi ranar 10 ga wata Muharram suka ce a ai wannan ranar ita ce ranar da Allah ya kashe Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa saboda haka shi yasa muke azumi dan murna da godiya wa Allah subhanahu wataala kan wannan gagarumin aiki da ya mana ya kashe makiyin mu ya tsallakar da masoyin mu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa a cigaba da yin wannan azumin ai mu muka fi cancanta da mu yi azumi na tseratar da Musa da kuma kashe Fir'auna fiye da su sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayi wa sahabbansa umarnin a cigaba da yi saboda haka yana da falala gaskiyan gaske to shi kuma tasu afa na tare aka ce to tunda su suna azumtar 10 ga wata to idan shekara ta zagayo zamu azumci ainihin hakikanin 9 ga wata don mu saba ma Yahudu kafin shekara ta zagayo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabi rayuwarsa ma'ana shi bai yi ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a aiko shi ya koyi addini wajen Yahudawa ba a bal ma an ce idan ya zo su aje dukkanin abin da suke kansa na addini su zo su bina shi saboda ka babu dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ya samu Yahudawa na aikata wani aiki kawai ya dora al'umma akai dan shi ya fi cancanta da yayi wannan a'a bal wajibin su ne su aje nasu su zo su yi nashi wannan ita ce shari'a dan alƙawarin da Allah ya dauka da dukkanin annabawa kenan wa idza akaza Allahu minan nabiyyi mithaqan bai ba shine wa idza akaza Allahu mithaqan nabiyyi lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin wannan shine alƙawarin da ke tsakanin Allah da dukkanin manzanni cewa katin lokacin da Allah ya rike alƙawarin annabawa cewa lama ataitukum ko lama atainakum min kitabin duka an karanta duk lokacin da muka ba ku wani littafi wa hikmatin da hukunce-hukuncin da ke cikin littafin kuna kan wannan karantarwar kuma ja'akum rasulun sannan sai wani manzo ya zo muku ma'ana ishara ce zuwa ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan na baka annabta da manzanci ga littafi a hannunka kana kan karantarwa da na dora ka sai manzo na ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo la tu'minunna bihi za ku aje ta ku rusale ku yi imani da shi wa la tansurunna kuma za ku taimaka masa akan wannan tafa sharar qala aqarartum Allah ya ce shin kun yi ikrari wa akhadhtum ala dhalikum isri kuma kun riki alƙawari na akan hakan qalu dukkanin manzanin da Allah ya aika kwata suka ce aqararna Allah mun yi itirafi mun yadda qala Allah ya ce to fashhadu ku shaida wa ana ma'akum min shahidin ni ma ina tare da ku ina daga cikin masu shaida inji Allah subhanahu wataala ashe idan mun kalli wannan ayar mun kalli hakikanin abinda take karantar da mu ba tana gwada mana cewa manzo Allah zai yi koyi da Yahuda bane a su ne za su yi koyi da shi ba wai su Yahudun da ya samu suna rayuwa da bisa kaddarawa zai riski manzon Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam na da rayuwarsa dole Annabi Musa ya aje a Taurari ya zo ba Alkur'ani da zai riski Annabi Isa da rayuwarsa dole Annabi Isa ya aje Injila ya zo ya ba Alkur'ani dole ya aje shari'arsa ya bi shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka babu wani uzuri ko hujja da mu da za ta sa a ce mu azumci waɗannan ranakun dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahudun ya ce wai su suka fa cancanta ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi akan zuciyarsa ko san ransa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha dukkanin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaji ya fada wahayi ne saboda haka shi wannan da ya riski Yahudawa na yi wahayi ne aka masa amma ya fara zuwa ta hannun Yahudu ba wahayi bane la shakka saboda haka Allah ya sa mun gane shi ya samu wannan shine dalilin da ya sa ba ma azumtar tasu'a da ashura
ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata ba ma yi. Wannan shine kawai saboda me ba mu samu nutsuwa da gamsuwar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi koyi da Yahudu bane, dan ba mu yarda cewa an ce yayi koyi da su ba, a su ne aka ce yayi koyi da shi. Wannan shine kawai dalilin yasa ba mu azumin tasuwa da Ashura, amma kai da kake Ashura da tasuwa to ba mu hana ka ba, kaje kai kayanka lada kake nema Allah ya sa a dace illa iyaka. Wasu ma sun dauki ranar ranar cika ciki. Yau shine ranar cika ciki, garama cika ciki da dare ake yin shi, amma a yau shine ake yin sa. Wata rana ce ta daban ba ta Muharram ne ba ce? Wannan din da yace ita ce ranar mene? 9 ga wata ko to ai shine tasuwa da Ashura ai ake cika ciki, ka gane ai? To kaga idan ma dai za a bi abun, to wanda ya ci ya koshi ya cika cikinsa ya fi hujja fiye da wanda ya azumi, saboda ranar murna azumi ake? In ana murna me ake? A ci abinci a yi haje-haje shi ake yaye. Idan har za a yi murna kamata ya ce an ci an yi haje-haje an yi murna a sadaukar da abinci. Allah sa muna ganewa. Wal fajri wal layalin ashirin, daraye guda goma na Zulhijja, waɗanda cikon su ne ake yin ƙarama babbar sallah ko sallar layya. Allah ya ce wa shafi'i, da dukkanin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na biyu-biyu wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Idan ka kalli sama akwai ina? Akwai ƙasa. In ka kalli gabas akwai yamma. In ka kalli kudu akwai arewa. Namiji akwai mace, hagu akwai dama, ka gane ai? A idanuwa da Allah ya maka akwai na dama akwai na hagu, kunne ma guda biyu ne, hanci ma guda biyu ne, ka kula ai? Allah ya sa muna ganewa. Akwai wuta, akwai aljanna, akwai dare, akwai rana, akwai arziki, akwai tsiya. Alhaji ku kira ta da hakikanin sunanta, tsiya ce alhaji. Akwai arziki, akwai tsiya, akwai alkhairi, akwai sharri, akwai taimako, akwai rashin taimako, akwai kyauta, akwai ruwa. Musulunci in an same shi an samu kafirci, in an samu imani kishe imani, munafunci alaji. Ai musulunci da kafirci yake tafiya, shine kishiyar imani fa munafunci. Duk abinda zaka kalla biyu-biyu ne, inji Allah subhanahu wataala, biyu. Kuma ba abinda ke tafiya in ba biyun nan ba. Hatta wutan nefa taka wannan biyu ne, in ka sa ɗaya bata maka, sai ka haɗa biyu. Akwai negative, akwai positive, akwai fara wai, akwai ja, akwai me, akwai baka. In ka tashi kana so ka ɗanɗana, ka ji da wutar ko babu ɗanɗana jar, ka sa ta baki ka ɗan riƙe, ka yi shiru. Sai ka gane da wutar ko babu, ma'ana biyu ne. Duk abinda ka gani, inji Allah subhanahu wa ta'ala, biyu ne. Biyu, da ka samu sanyi za ka samu zafi. Akwai rani, akwai kaka, akwai kaka, akwai bazara, akwai kuma me? Damuna. Alhaji, bazara ana ƙwalla zafi, ana buƙatar ruwan damuna, kuma ana ruwa. Kaka abinci gashi nan, haje-haje irin kakadda. Irin kakadda, amma irin kakai yanzu kai, wannan kakanni na zamani, Allah ya sauwaka irin wannan kaka ta zamani. Wai Allah, akwai kaka, akwai kuma rani. Akwai rani. Saboda haka dukkan abin da ka gani a shafa'u ne. Biyu, wal watri, da kuma ɗayan ɗaya shine ɗaya tilo, bai da tamka. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad,
walam yakul lahu kufuwan ahad shi kadai ne shi kadai ne bai da tamka shi dai ne duk lokacin da ka masa kishi ya ka halaka duk lokacin da ka sama mashi mahadi to kai ne mahadin Allah shi dai ne bai da tamka amma dukkanin wanda ba shi ba biyu ne biyu ne alwatr kenan wal layli Allah ce da dare idza yasri lokacin da yake bada baya lokacin da yake kwararewa ya tafi Allah ce hal fi zalika qasamul lidhi hijrin shin wai a cikin wagga harka akwai abin rantsuwa ga mabucin hankali akwai rantsuwa me zai sa Allah ya rantse me maka ko me ka masa menene dalilin rantsuwar hal fi zalika qasamun shin a cikin wannan Allah ya ce akwai rantsuwa lidhi hijrin ga mabucin hankali an kira hankali da hijr li'annahu yahjuru sahibahu an fi'il al-ma'asi hijr aka kuma kira shi da me aqalli annahu yaqulu sahibahu shima yana tarnake ko dabaibaye mai shi game da aikata yuka na asha aka kuma kira shi da nuhan ne fi zalika laibaratan li ulil nuha eh li ulil nuha nuha me nuha hankali me yasa aka kira hankali da annuha li'annahu yanha sahibahu an irtikab al-ma'asi yana hana mai shi game da aikata ayyuka na sabo Allah ya ce kai ba fa sai ya rantse ba fa ko kai da ko kar kai da haka yake alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin waya she kai dan adamu baka ga yadda ubangijin kai aikata da adawa ba da suka masa ba daidai ba baka ga yadda ya dau mataki akan su ba irama sune iramawa zatil imadi ma abota tiraku alaji ma abota ƙarfi wanda Allah ya su sanbala sanbala zabga zabga yadda ka san ginshiki haka suke wata kabila ce wacce allati lam yukhlaq mithluha fil biladi Allah ya ce tunda Allah ki halitta ba taba halitta irin su a cikin garuruwan da suka gabata ba halitta ne kamar adawa da samuda Allah ce ba taba yi wa samuda ba su kade bane har da samudawa alladhina jabu wadanda ke kwakware ko rarake as-sakhra eh as-sakhra jam'i ne kwara din shi shine sakhratun fatakun fi sakhratin ka kulai sakhratin kwara daya sakhr dewa nakhlatun iccen da binu kwara daya nakhal dewa nahlatun kudan zuma kwara daya nahal namlatun tururuwa kwara daya naml tururuwa dewa mun kulai alladhina jabu sakhra wadanda suke kwakware duwatsu bilwadi a inda suke nan za a rarake su a gyara a mai da su gida katafaren gida alaji hada bene kaji masu gidan dutse na asali ba kai ba da kake kayya kayya kawai ka ebo laka bayan ka gama ginin laka ka zo ka dauko ɗan duwatsu ka lilliga a baya kace kai gidan dutse kai dai kai gidan laka kai gidan taboko kasa kawai illa iyaka amma gidan dutse ai waɗanda suka gidan dutse su suka gidan dutse amma gidan dutsen Allah bai hana kuma ya tseratar da bai sa ya tseratar da su wanda Allah ya tashi kama su Allah ya ce wa fir'auna ga kuma fir'auna fa eh adafi ne zaka koma alam tara kaifa fa'ala rabbuka kenan bi fir'auna can da yace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi adin to alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi fir'auna ashe baka ga yadda ubangijin ka ya dau mataki akan fir'auna ba zil autari ma abocin tiraku alaji tiraku in ka masa ba daidai bai daure kai azabtar da kai ya azabtar da kai azaba ta musamman Allah ya ce waɗannan runduni fa alladhina tagaw sune waɗanda suka yi dagawa alladhina tagaw sune waɗanda suka yi shishigi alladhina tagaw sune waɗanda suka ketare iyaka fil biladi a cikin garuruwan da Allah subhanahu wataala ya aika su ko ya halice su dan su bautata masa amma suka ƙi bautar
maimakon su bautawa Allah a'a Allah ce fa aktharu fi hal fasada Allah ce sai suka yawaita barna fiha ai fil biladi kenan a cikin garuruwan da Allah ya halice su a maimakon su yi gyara sai suka yi ta ta'addanci da barna saboda kada Allah ya tashi kama su فصب عليهم ربك سوط عذاب sai ubangijinka ya kwarara musu nau'i nau'i na azaba nau'i nau'i na azaba ya kwala ya tsula musu bulalar azaba alaji kai da ka san bulala kala kala ce ai akwai dorina akwai me ice akwai kuma wanda ake cirowa irin ta geza akwai kuma akwai kuma akwai kuma sauti na nufin alwan daban-daban da Allah ya tashi halakar da su bi halakar da su ta hanya daya ba mutanen Nuhu aka aika ruwa ya cinye su mutanen Hudu aka masu me iska ya halakar da su mutanen Salihu aka aika tsawa ta tashe su aiki Fir'auna da yazo shi ma ruwa aka hada da shi in ka kalli mutanen Annabi Lut me aka masu daga su aka aka kife aka bi su da ruwan duwatsu mutanen annabi shu'aibu barayi biyu wasu aka musu tsawa suka mutu wasu kuma haida bala'i ya bala'i rana ta rana suka samu ta inuwa ita kadai ce inuwa haida suka gama haduwa karkashin ta da ne shi sai sha sanyi Allah ya suburbudo musu ruwan azaba Karuna matsiyacin kasa aka bude shi ya duke aka ce ba ma bukatar komai ballantana ma wani ya ce hasada ta sa Annabi Musa ya roki Allah ya dutsar da Karuna dan ya ci dukiyar ka kula to da shi da dukiyarsa ba a bukatar komai su tafi duka sauda azabin kowa da nau'in azabar da aka aika ta halaka shi to ba wai su kadai bane Allah ya ce inna rabbaka labil mirsadi lalle ubangijinka nanan a madakata Allah na nan madakata yana jira kamar da jahannama ita ma ta kasance madakata inda jahannama kanat min sadal li tagina ma'aba lalle jahannama ta nan a madakata ta zama madakata wa irsadal liman haraba Allah ko mirsad madakata inna rabbaka labil mirsadi lalle ubangijinka nan a madakata me Allah ya ce gaba ala rahma fa ammal insanu فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه نعم فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتليه فأقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله يجزيك الله خير Allah biya da gidan aljanna irin wannan daddadar tilawa haka alaji kamar a ci gaba mu yi ta sauraro kamar a yi ta karanta mana ji
kai duniya ba abin da kai qur'ani dadi kai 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 ce karantawa dadi karantawa ake kana ji dadi kallon bakin kake dadi sauraro kake dadi kuma duka ko duk wanda kai cikin wadannan cikin lada kake qur'ani kadai shike da wannan falalar duk duniya duk wani littafin da ke duniya babu wanda ya samu wannan tagomashi wanda shi karatun shi lada sauraren sa lada budawa ka kalla ma lada ka rika rubutawa ma lada ka wanke kashin yi ma ka sha lada rubuta wanke kashin yi ka sha lada ina da imani da yaqinin cewa ayar Allah ta fi fanadol tasiri dan ta fi shi asali kawai dai ya danganta daga imanin mai imani ne ya danganta daga yaddan mai yadda illa iyaka saboda haka idan kana neman emergency to ka rike ayoyi akwai ayoyi waɗanda da ka abun nan insha Allah zaka abun nan kai ka sani ai wallahi akwai wani abu da ake na kamu na ciwon kai wanda addu'a ce yadda ka san yankan wukan ji malam Bahaushe da an yi shikenan an gama da an datsa kawai shikenan an gama kawai da ka ce da ka ji komai ya tafi to suna nan ba ku sani bane ba mu sani ba Ina eh ba ku sani ba mu sani ba shikenan illa iyaka Allah ta'ala ce fa amma linsanu eh amma kaga mutun abu malami kuma za a saki haka kawai kai dan uwa inde zaka je makaranta ka je makaranta kuma ka riko manyan kudi fa amma linsanu amma kaga mutun kai ka kyale shi kaji mutun haba malam mutun ka kyale shi sai ya dora ka kamar zai kai ka sai ya kyale ka a hanya idza mabtalahu rabbuhu eh idan ubangijin shi ya jaraba shi eh Allah ya jaraba shi na daga jarabawa fa ya baka na ga jarabawa kuma ya hana ka idan ubangijin mutun ya jaraba shi fa akramahu ya mutunta shi ya karamta shi wani amahu ya ni'imtar da shi bai da matsalar ci bai da matsalar sha bai da matsalar sitira bai da matsalar wurin zama da ya motsa abu ne yake so kafin ya ce in an kawo masa da ya motsa hiduma daga gabas zai makudu da arewa har ta sama zaka ga hiduma abin nan tallafi da agaji da gudunmuwa na saukowa amma wanda kuma Allah ya jaraba kuma sai kaga ya tashi hiduma ya rasa ya zai yi a sa shekara guda ta zo a ƙara daga a ƙara wata shida wata shida ya zo a daga a ƙara wata uku wata uku ya zo a daga a ƙara wata ɗaya wata ɗaya ya zo ya ce a ƙara ɗan sati biyu haka sati biyu ya zo a ƙara sati guda ya zo a riƙa shawarar ya za a yi abin nan wai yana tunani ya za a yi wai ana samun wannan ko babu wani kuma da ya motsa ya kaga ana ta kawo abin yanzu irin bikin da aka yi jiya nan ne aka yi shi ko shekarun jiya jiya ne kai ka san gudunmuwa da aka samu ne kira ba Allah ake mawa ba na faɗa ta dai riga ta hutuwa kuma ta komawa kawai illa iyaka kai yadda ka gana ma da ita shikenan idan Allah ya karrama mutum ya ni'imtar da shi ababi na jarabawa maimakon ya gane cewa a'a Allah ne ya jaraba shi yayi abin da ya kamata da wannan arzikin da Allah ya masa sai ce a'a fa yaqulu rabbi akramani sai ka jina cewa a aini ubangiji na yi nayi ai mu Allah na yi da mu ai masha Allah ai mu ina ai mu irin mu irin arziki ne ai mu irin kudi ne irin kudi ba mu talauci mu da talauci ai ina ai sai dai labari ai tun kakan kaka kuma ƙarya yake
kakan nashi fatauci ya kawo shi garin yazo ya zauna ba dan garin bane arziki ya kawo shi ba tsaya bace ta koro shi da garin su kawai kai da Aisha ani me makon yawa Allah a sai ya rike ya ce wannan dama na gado ne su haka suke kaga bai aikin da ya kamata yayi da wannan dukiyar da aka bashi ba bai iya cin jarabawa ba wa amma idza mabtalahu amma idan Allah kuma ya jaraba wani barayin na mutane fa qadara alaihi rizqa ya kunta ta arzikin ya zama kuta yawmin alaji sai an fita a nemo abin da za a ci fa yaqulu rabbi ahanan sai kan ya ce ai mu Allah ina akwai matsala kaji ni tsakanin ya Allah ne da kasan ba ma alhaka yi da kasan na zage sararin samaniya to kai ana ga maka zagin sama ne ki hana arziki inda zagin sama ki hana arziki da wasu sun yi ai ba shi bane duka babu ne na jaraba kaga bai iya cin jarabawar ba da Allah ya gwada shi da babu maimakon ya gane cewa Allah ne ya jaraba shi a sai ya kasa gane haka ne ya kasa fahimtar haka shikenan sai bai ci jarabawar ba akwai irin wannan matsalar ba kawai ka ji mutane ce tunin bauta malami yayi min me yayi mani kaga sai zama wancin da yake magana Allah gyara Allah gyara da yaji zai zo kasa da yaji shi bam yace shikin bari ma aba gyara ni shi da burin sa wai kare zo kasa to ko a sama za ko a iska za a rike shi ka kyale mutum kaji mutum ba karamin shege bane hammala nan fa aka yi wannan faccen wacce anguwar faccen wacce anguwar madinatul kusa ko me kusa ko to kuma ne me a wannan nan aka yi wannan abin fa da ranaka ta ana azumi aka yi wani ruwa aka yi wani iska alaji wani bawan Allah ya fita ya gama fangi mai tasa can aka ce mashi can gidanka fa akwai ɗan damuwa da ya zo isa gidan flat alaji gidan ya yi dama-dama ya wargaje irin wajen karfe 5 din nan na yamma kaga rana tana ina tana gautsar ta sana sama alaji ana azumi da ya zo ga gidan nan ya yi flat ya rasa waya zai yi shin waya a za a mashi wannan irin abun shi ya rama ya zai dau fansa game da abin da Allah ya mashi kawai yana koma gefe kawai ya je ya samu wani mai dan provision kawai ya siyo wani baziyayyen biredin shi da kwalban lemu alaji ya zauna gaban jama'a in yi wasgo biredin ya daga kwalban lemu wai ina azumin ya karya azumin saboda amai ba daidai ba masu nasiha da suka ga abun suka ci habawa ne kamar kai ta hankalinka saboda Allah ka irin wannan mummunan aiki ɗanya aiki haka ya ce kai ni kare na ba ka ga shi abin da yaman ba wai ya nuna filin gidan shi da ya zube wai shi ba a ga abin da aka masa ba shi ba a ce ma Allah dan me zai masa haka ba sai shi da ya karya ma Allah azumi za a ce shi da aka rena to ka kyale mutum kaji mutum Allah ya sauwaka Allah ka sassauta mana wallahi akwai waɗanda sun daina bautar Allah saboda talauci wallahi sun daina bautawa Allah saboda talauci wani na ganin cewa kai wani ma ya daina fa addu'a fa cewa kai da fa da Allah nan da tuni ya karba shi irin addu'a da babu nau'in addu'a da bai ba duk samfurin kalar addu'a da yaji an baya ya je yayi har yanzu shiru shi ya daina wai shi wani kokonto maki anya ma akwai Allah nan ma wai inda da Allah nan yayin roƙon da yake masa da yanzu ya ansa sanu sa kare kai duk abin da Allah ya faɗa maka game da mutum zai iya saboda haka nan da Allah ya ga maka fa yaqulu rabbi ahanani zai ce ubangiji na ya wulakanta ni ya ci mutunci na Allah ya tozarta ni haka ya za'a mun haka
Allah ce kalla a baba tunto zarci ko karamci ba na abin yake ba wanda aka bashi arziki ba ana nufin ana son sa bane wanda aka talauta shi ba na nufin kiyayya bane Allah na shimfuda arzikin sa ga wanda baya so kafiri ya kuma takura ma wanda yake so musulmi kenan arziki ko rashin sa ba shike kwatanta hakikanin kusacin ka zuwa ga Allah ba sai Allah bayan ya kore wancan tunanin sai ya dora bayi akan aiki na alkhairi wanda ta hanyar sai za su samu tsira Allah ce bal ba haka bane kawai ku dai kun waye gari la tukrimuna al-yatim ba kwa mutunta maraya ba kwa mutunta maraya ba kwa mutunta maraya anan ka tsinanin in ka bincika sai ka samu mutum bakwai wanda an ba su haƙin marayu sun cinye ila dai masallaci ne an yi bincike ila a samu ɗaya ko biyu yo kawai waya la shakka akwai wanda kake zargi eh wallahi akwai wanda kake tunda har da aka yi maganar kawai waya wani wuri to akwai wanda ka so ka gani ko yana nan to kenan kila anan masallaci ma ana iya samu kenan tunda waiwayen da aka ya nuna cewa akwai wata ya Allah Allah saukaka kai mutum Allah ce ba kwa mutunta maraya ga sunan ba a kula da su ba ga sunan ba a damu da su ba ga sunan an wofuntar da su wai yanzu iya gatan da kake ganin zaka iya maraya shine turin je kaka mutu kai a tunaninka abinda kawai zaka iya ma maraya yanzu shine ka dauke shi ka kai shi makarantar allo duk wanda kaga ya dau maraya ya kai makarantar allo bai kuma kai nashi ba to munafiki ne ba dan Allah ya kai shi ba idan dai har kima ce da daraja da mutunci to danka ya kamata ka fara yi mawa ila haka ne wanda kuma kaga ya dau nashi ya kai ya kuma ga marana fangima a gari ya dauke shi kai makaranta Allah wallahi dan Allah yake yi ya san cewa akwai kima akwai daraja akwai mutunci a wurin shi kuma wanda ya rike nashi ya dauki maraya ya kai makaranta Allah bai yadda da makarantar Allah bane Allah ya sauka wala tahudduna ba kwa kwadaitarwa wala tahadduna ba kwa kwadaitar da junanku ala ta'amil miskin akan ciyar da mabukata ciyar da mabukata irin wannan halin da muka samu kama a cikin na yunwa duk da ba a so a ce akwai yunwa amma kowa ya san da ita da kai wata guda baka ga mutum ba in ka kalle shi sai kaga kamar yayi kwanta yayi rashin lafiya wallahi yanayin zuban halitta mu ba haka Allah yayi mu ba mata a ma'auri da ka kalle ta an aure da ita kwana biyu uku sati guda wata guda maimakon kaga ta dawo jum jum sai kaga ta dawo tsomale tsomale ila haka ne shin koshin ne yasa ta rama menene yasa ta rama yunwa ce ba kwa ciyar da mabukata wa ta'kuluna turaf gashi kuna cin dukiyar gado shine at-turaf dukiyar gado aklan lamma ci wanda yake mai tsananin yawa ci wanda yake na rashin hankali wa tuhibbuna al-mala hubban jamma gashi kuna masifar son kuɗi so wanda ya wuce haddi ya wuce iyaka wanda wani da zai san yadda zai fake ya yanke kan wani ya kai wani wuri ya karɓo kuɗi da yayi haka da ya san in ya sha jini zai samu kuɗi to zai sha da ya san inda ake zuwa a ci naman mutum dan yayi kuɗi zai yi me ya jaza yau
kaga wani na shan jini kaga wani na luwadi kaga duka fa neman kudi ne fa Allah ce kalla a ku zama cikin shiri idza dukkatil ardu dakkan dakka idan aka nike kasa nikewa ta musama aka zazzage ta zazzage ta musama aka miƙar da ita a wannan ranar waja'a rabbuka ubangijin ka zai zo ba umarninsa bane zai zo shine zai zo daga ina oho ya dai ce zai zo kuma mun yi imani da zahirin abin da ya fada kafin zuwan Allah subhanahu wataala wal malaku saffan saffa Allah ya ce alhali mala'iku sun yi sahu sahu sun jeru jerawa ta musamman yadda ka san idan shugaban kasa zai zo za ka ga an yi fidda matsara ta ko ina Allah ce waji'a yawma idhin bi jahannama a wannan ranar za a zo da jahannama daga ina za a zo da ita oho amma dai jawo ta za'i mala'iku ne ke jaye da matsiya ce alaji kiki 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 in yawma idhin a wannan rana yatazakkaru al-insanu mutun zai yi ta tuntuntuni yayi ta recalling yayi ta tunanin me ya aikata baya yayya ya karbo azan Allah ce wa anna lahu dhikra ta yaya ne tunatarwa za ta amfane shi a yau ya kulu kaji mutun na cewa ya laitani ya kaito na turdani ina ma dai kaddamtu li hayati ina ma dai na gabatar da aikin alkhairi a rayuwata ta duniya Allah kar ka sa mu wannan dana sani Allah kar ka sa mu irin wannan hali fa yawma idhin Allah ce a wannan rana la yu'adhibu azabahu ahadun babu wani da ya isa yayi azaba kamar azabar da Allah zai yi iya azabar da zaka wa mutum a gidan duniya da rayuwarsa ne zaka iya azabtar da shi da ya mutu shikenan maraba kake nema wala yusiqu wasaqahu ahadun babu wani wanda ya isa yayi dauri kamar yadda Allah zai yi dauri iya daurin da zaka wa mutum da rayuwa ne zaran ya mutu sai ka nemi inda zaka bizne gawar ka rabu da ita iya daurin kenan sai dai idan wajen su mallam Aliyu ne a ce an daure rawa an daure me ake daure mallam hula ake daure da kaza ne ce an daure hula wai da bangaren jami'an tsaro kaza wani lokaci ana ce an daure hulan mutum ko bel din shi da me ranka din ne ake daure ko me mallam eh inam in an daure mutum gidan yare na eh na na gidan abin nan eh to kowa dai menene duk ka gama iya ka gama shi dai ka gama daurin naka eh ya mutu eh wallahi daurin ka ya kare ya mutu eh azaba ka ta kare ka dauko wuka kama namansa sala sala ka rika ci da guntu guntu mai jin kama yadda ka sa akuya idan kana fede ta tana ji yadda ka san ragon da ka yanka alayyan nan da kana fede sa yana ji to haka shi kuma Allah saboda tsabar kwarewa da gwaninta a wajen azaba sa da daurin sa bai tashi daure ka sai ka mutu bai tashi maka dauri da azaba ta musamman sai ka mutu nan ne azaba za ta tsananta daurin ma zai kara tsananta wala yusiku wasaqahu ahadun Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna a wannan rana Allah zai ce ya ke wannan numfashi wannan rai wacce take na tsatsiya Allah ka sa mu ne amin Allah ka sa rayukan mu ne amin wadanda Allah ke siffanta cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub Allah ka sa namu ne su zama haka Allah zai ce yake wannan rai wacce kike natsatsiya irji'i ki koma ila rabbiki zuwa gangar jikinki radiyatan kina mai yarda da ubangijinki mardiyatan kuma kina abin yarda ma'ana
wa idan nufusu zuwijat kenan ran da za a aurar da gangunan jiki da rayuka rai wanda yake na mutumin kirki za a ce kuma cikin gangar jikin cikin lumana da kwanciyar hankali rayin kafiri ko za a ce kuma cikin gangar jiki amma cikin musiba da fitina da azaba da tashin hankali Allah zai ce da masu wannan rayuwa fadkhuli fi ibadi ki shiga cikin bayina Allah ka samu ne amin wadkhuli jannati kuma ki shiga cikin aljanna ta Allah ka samu ne amin lokaci ya ci mana sadaqallahu alazim abin da muka karanta ya zan dire Allah ka ba mu lada kure da muka saboda karancin sa ne Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da ka bayar na ayi Allah ka ba mu yukun aiwatarwa ani da ka hanim Allah ka ba mu yukun hanuwa sadaqallahu alazim abin da muka karanta ya zan dire Allah ka ba mu lada kure da muka Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mu gida ku asibita Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana azikin cika da imani dan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo su ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda sai da shi Allah kara masu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abinda za su biya waɗanda suke bi Allah ta'ala ka sa biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri ku karanci salatu annabi tare da ISG file mu hadu a fata abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana